أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. الله تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wuri da muka taru don daga kalmar Allah, don tunatar da juna wa'azi na addinin musulunci a nan cikin garin Gombe. Yau 26 ga watan 8, 1985. Wannan haɗuwa namu Allah ya sa albarka mai yawa ciki. Dan abin da za mu faɗi kankani, Allah ya sa ya zama sanadiyyar ɗaukakan addinin musulunci a garin nan da ƙasar nan. Wayanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Da farko ina so mu ajiye waɗansu abubuwa a gabanmu don mu ga rayuwa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Mutum a filin alkiyama ba zai daga kafansa ba sai an masa tambayoyi guda hudu. Yus'alu an amrihi ama wa an shababihi kasa. Za a tambaye shi rayuwarsa gaba daya, sannan a zo a tambaye irin rayuwa da yi da ƙuruciyansa lokacin da yake saurayi. Yus'alu an umrihi fima afna. Allah zai tambaye shi rayuwarsa gaba daya a duniya me ya amfana masa, wani aiki ya yi da rayuwarsa don ɗaga addinin musulunci, don taimakon addinin musulunci, don ya gina gaskiya a matsayinsa na musulmi. Wa an shababihi qasa, sannan Allah zai tambaye shi ƙuruciyansa. Kun san ƙuruciya wata irin martaba ce da Allah ke baiwa mutum. Sau da yawa za a haifi yaro wani bai shi ma shekara 10 ba sai mutu, wani kuma sai ya zo gab da isa balagaggen mutum ya zama saurayi sai ya mutu. Waɗansu kuma Allah na musu kyakkyawan arziki, ko da yake waɗancan ma arzikin ne don ikon Allah ya kashe su kuma ikon Allah ya raya wanda ya raya, su wuce ƙuruciya har su kai ga tsufa. To lokacin da mutum yake ƙuruciyansa fa, lokacin zai iya kora ya kama, za a kore shi ya tsere, komai yana iya yi. Kuna gani ko da gwamnati ce, in ma'aikaci ya tsufa ya daɗe ya aiki, ba yi da ƙwari ba yi da ƙarfi, sai a ce an masa ritaya, domin amfaninsa sosai lokacin da yake da ƙuruciyansa ne. Haka lokacin da kake da jini a jika ake so kai wa musulunci aiki. Aikin nan da dukiyanka ne, da iliminka ne, da ƙarfinka ne, ta kowace irin hanya. Saboda haka Allah zai wa kowa tambaya a rayuwarsa ta ƙuruciyansa me ya yi, wajen me ya tafi da ƙuruciyansa. Ya ce Ubangiji na tafi da ƙuruciya na wajen daga kalman Allah, zuwa wa'azi na addinin musulunci, bin Qur'ani da hadisi, gina masallatai, gina makarantu, taimakon al'umma, gina al'umma musulmi, tabbatar da gaskiya. Sannan Allah ya dawo ya tambayi mutum an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Dukiya da mutum yake tarawa sai Allah ya tambaye ka sisin kwabo yadda kai ka tara shi. Idan ka tara da riba, ko ka tara da cuta, ko ka tara da fashi, ko ka tara da sata, ko ka tara da zalunci, Allah zai tambaye ka. Wa fi ma anfaqa,
shin kuma dukiyan da ka tara din wajen me ka ciyar, aiki me kai da dukiyan? Ka gina gidajen giya an baiwa karuwai, ka gina ainihin wato gidaje na karuwai ko gidajen giya, ko kuma ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka sai littattafai na ka rabawa musulmi, ka ɗauko malamai don su koya wa mutanen addinin musulunci, ka taimaka wajen gina musulunci da daga kalman Allah. Sannan Allah ya tabi mutum an ilmihi, ilimi da Allah ya bashi, ma za amila bihi, wani irin aiki da ilimin nan? Ya ɓoye ilimin, ya ƙi bayyana wa mutane, ya ga gaskiya ya take. To irin waɗannan tambayoyi shine Allah zai yi a filin alkiyama. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Mutum ba zai daga kafansa ba a filin alkiyama sai an masa waɗannan tambayoyi guda hudu. Shi sa manzo Allah yake cewa kowane mutum ya zauna shi da kansa yawa kansa alhisba, accountability, ya yi ta tunani, ya zauna ya yi lissafi in ka je ka kwanta. Wannan wata, wannan shekara, tun daga 1984 har zuwa 85 har zuwa yanzu dinnan, wani aiki ne wa musulunci? Mene na daga kalman Allah? Watan jiya me yi? Wannan sati me yi? Wannan iri me yi? Daga nan zaka gane kana ci gaba ko kana baya. To ana ina so in kawo rayuwar waɗansu samari. Su samarin nan Allah ya san adadin su. Amma ala ayi halin Allah ya yi alfahari da waɗannan samari a cikin Alkur'ani. Domin addinin nan na musulunci Allah saka shi ke a hannun samari. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saurayi ne, ina cikin samartaka ya samu manzanci. Ga sahabbansa su Abubakar, ga Sayyidina Ali, bai wuce shekara 10 ba ya shiga addinin musulunci. Addinin a hannun samari Allah ke tarbiyyarsa. Ga su Sayyidina Umar. In za mu lura kuma akwai waɗansu samari ma da Allah ke maganganunsu a cikin Alƙur'ani wurare da dama, kaman ainihin wato mabiya annabi Musa, zurriyatan min qaumi. Ku dubi annabi Yusuf kuma fa, da samartaka yayi kokarin gina addini, yayi kokarin tunkuɗewa kansa sha'awa wacce zai kai shi zuwa ga halaka, shi tace zina. Mata ta rike shi cikin ɗaki, gashi nan saurayi bai taba aure ba, kuma da lafiyar salau, matan kuma kyakkyawa wacce cikin garin ba mai kyau irin ta rike shi cikin ɗaki cewa sai ya zina da ita. Qala ma'azallah, ya sha'udhu billah, innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. Yace a'udhu billah, in yi zina da matan mai gidana, innahu rabbi, wannan miji naki ai mai gidana ne, shi ya aje ni. Ahsana maswaya, kuma ya kyautata wajen zamana, ya bani wuri mai kyau, bai kuntata, ya dauke ni kamar ɗansa. In na yi zina da ke, na yi zalunci, na cuce shi. Innahu la yuflihu zalimin. Azzalumai ba sa cin nasara har abada. Zai gudu ta bishi, ta yaga masa riga, kaga da ƙuruciyansa. Saboda haka a sai duk mutumin da ya san yana abin da ba daidai ba, zina, shan giya, sata, miyagun ayyuka, tun da ƙuruciyanka ka tuba ka bari. Allah ya gafarta mana. Da farko tukunna a farko don Allah ya gyara aqida na musulmi. Wannan surar za mu karanta tana wato tashihul aqida, tana gyara aqida, imani na musulmi. Duk wani abin nan duk wani kazanta da wani tsatsa ta yaye ta kankare ta mai da musulmi sol. Da farkon farawa sai Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, inji Allah madaukakin sarki. Alladhi anzala ala abdihi alkitaba, wanda shine ya saukar wa bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da littafin alqur'ani. Allah shi ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da littafin alqur'ani. Aka sauko shi tun daga wani wuri can lauhil mahfuz, aka kawo aka ajiye a saman duniya wani wuri ana kiransa baitul izza. Daga nan ya so masauka ƙasa kaɗan har kare cikin shekara 23. Wannan littafin alqur'ani kuma walam yaj'al lahu iwaja, Allah bai sanya masa wata karkata ba ciki. Don mutumin da ya bar alqur'ani ya karkace, amma mutumin da ya rike alqur'ani ba karkata ciki, ya kama hanya direct tiryan har zuwa gaban Allah, har zuwa cikin gidan aljanna. Me kuma yace qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Kaiman wannan littafin alkur'ani daidai yake mike yake kan hanya kuma wanda ya bi shi ma a mike yake ba zai karkace ba. Liyundira ba'san shadidan min ladunhu. Allah ya saukar da wannan alkur'ani domin a yi gargadi cewa akwai ukuba mai tsanani a wajen Allah ga wanda ya saba masa yaki bin dokokinsa yaki bin Qur'ani da hadisi. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Kuma wannan littafin alqur'ani ya sauko don yayi bishara ga mu'minai waɗanda suka yi imani kuma suke aiki na kwarai anna lakum ajran hasana, cewa suna da lada mai kyau a wajen Allah. Me makisina fihi abada, masu tabbata ne cikin wannan ladan har abada, ita ce gidan aljanna. Allah ka samu cikin ta. Sai kuma me وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. wannan littafin alqur'ani kuma ya sauko ne liyunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, don yayi gargadi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Allah bai da ɗa sam. Me ما لهم به من علم ولا لآبائهم. waɗannan mutane masu cewa Allah yana da ɗa malakum bihi min ilmin, ba su da wata ilimi wala li abaihim, magana sun gado ta ne wajen iyayensu kawai, su ma iyayen nasu ba su da wani ilimi na cewa Allah yana da ɗa. Me كبرت كلمة تخرج من أفواههم. kalimatan wannan kalma ta kariju da take fita min afwahim daga cikin bakunan su cewa Allah yana da ɗa, kaburat wannan kalma ta yi girma a wajen Allah, girmanta ya kusa ya sa sama ta tsatsage ta zubo a kan ƙasa, ya kusa ya sa ƙasa ta tsatsage, ya kusa ya sa duwatsun duniya su rugurguje su zama gari. Me إن يقولون إلا كذبا. Allah ce ba su faɗin komai illa kaziban sai ƙarya kawai suke wa Allah. Me فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Allah ne ke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ina cewa fala Allah ka baki nafsaka ala atharihim, ko kai zaka kashe kanka ne don bakin ciki, kai wa'azi mutane ba su yi imani ba, suna nan akan al'adan su na jahiliya, ka koma ka zauna kana bakin ciki, shin ko za ka kashe kanka ne don bakin ciki waɗannan mutane ba su yi imani ba da wannan littafin alqur'ani? Kada ka yi bakin ciki ya Muhammad, wannan hakurkurtawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. inna mu inji Allah ja'alna mu masu san mu ne muka sanya ma al-ardi duk abin da ke bayan kasa zinatan laha ya zama ado gare ta. A taura ga ainihin wato gine-gine su kamfanoni su lantarki su menene duk ado. Allah ya yi wannan ya sa ai waɗannan abubuwa don a kawata kasa ne. Linabluwahum don mu jarraba mutane masu kallon wannan ba Allah suke kallo ba. Ayyukumu ahsanu amala, waye zai bar su ya dawo ga Allah? Ko da Allah ya bashi dukiyan ba su tsore masa ido ba zai dauka ya baiwa Allah. Waye daga cikin su wannan abin ba zai dauke masa hankali ba, wato kullun yana tare da Allah. Kada Allah ya baka dukiyan Allah sarki, ya baka motan Allah sarki, ya baka arzikin Allah sarki. Wanda zai ce menene arzikin Allah sarki? Allah ya baka arziki baka ci ba, baka sha ba, baka taimaki addinin musulunci ba, baka taimaki iyayenka ba da ƴan uwanka da makautanka ba. Addini yana lalacewa a garinka da ƙasanka kana gani baka taimaka ba. To da zaran ka mutu fa, da an ga wannan kadaran taka ko motan ka ce Allah sarki motan wane, Allah sarki kudin wane. Allah tsare mu da irin wannan. Me وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. bayan duk wannan ado da muka yi wa ƙasa in ji Allah, wa inna mu ja'iluna masu sanya ma alihadu abin da ke bayan ƙasan sa'idan ya dan turbaya juruzan ya bushe ya lalace gaba ɗaya, ba wataran ya rugurguje ya zama gari gaba ɗaya, da an yi busa gaba ɗaya komai sai ya lalace, hatta duwatsu za ga sun rugurguje sun zama gari gaba ɗaya, ba su ba alamansu. Mai أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. wannan shine kan kisan. Am hasibta bal zannanta, am hasibta shin ko ka tsammaci an ashabul kafi mutanen nan masu kogo, wato akwai waɗansu samari, waɗannan samari bari muku dan abin briefly don ku gane shi tukun. Akwai waɗansu samari waɗanda suka rayu a zamanin wani sarki ana kiransa Daqayanusur Rumi. Da can musulmi ne, ya rayu bayan annabi Isa ya tafi. Wannan sarkin musulmi ne, amma da ya samu mulki bayan annabi Isa shikenan sai ya kafirce, sai ya ridda domin ya dawo ya tsare al'adu. Kun san wannan yana damun waɗansu mutane, aka ga mutum yana cikin talauci yana cikin wahala ya rike addini,
amma da ya samu ɗaukaka sai ya manta da addini kuma wai addini zai kawo rashin zama lafiya, zai kawo fitina. Ya manta barin addini da barin wa'azi shine fitina. Domin idan ana ma musulmi wa'azi kullum, ba mutumin da yake da sauƙin kai a mallake shi irin musulmi. Ko ba ce gyara ba zai gyara, yana da imanin Allah yana ganin sa. Allah ya sa mu gane. To wannan daka ya nusun rumi yana bautawa gumaka, ya sa duk ƙasan kuma ta kafirci, sai waɗanda ba a rasawa daga cikin masu imani na ƙwarai. To sai ya kama ziyara, ya kama rangadi a wani gari ana kiransa Afasus. To shikenan yana cikin rangadinsa sai ya zo gari, sai aka bashi tsegumi, aka ce ai garin nan akwai waɗansu samari sun ce su ba za su bauta wa gunki ba, su Allah kaɗai su bautawa. Wato ahlus sunna ne. Suka ce san ba su yadda ba su bauta ma wani Allah, ba za su ɗauki hannunsu su sassaƙo gunki da hannunsu su ajiye su masa kai da kafa da hannu da hanci su ajiye kuma su ce shine Allah ba. Ba su yadda akwai wani mutumin da za su bauta masa ma ya kai su zuwa ga Allah ba. Allah kawai za su bauta masa direct. Daka ya nusu rume sa aka kira su, ya ce ku samari ne, kashe saurayi baya da kyau don ba san abin da za ku haifa ba, amma abin da nake so da ku, zan tafi rangadi kamin in dawo ku canza tunani. In Allah ya sa na zo na dawo, kun zo mun haɗu ku mun zama ɗaya, to shikenan. Amma har kuna kan wani aƙida islamiyya, to zan kashe ku. Wannan sarki ya tafi. Kamin ya dawo sai suka yi shawara, ya za mu yi? Cikinsu akwai wani mai kiwo wanda yake tare da karensa. Ya za mu yi yanzu? Suka ce abin da ya kamata mu yi hijira mu tsira da addininmu. Ba za mu zauna a nan ba, don mutanen nan gaskiya za su kashe mu. Saboda haka suka fita. Sun fita daidai wa baha, suka fita cikin gari da niyan wato su kama tafiya inda dare ya musu kuma su kwana, sannan kuma shikenan. In suna cikin tafiya, idan wato asusu ba suka fita, gari ya waye da an gansu, sun ga alaman za a gansu, su samu wani wuri su fake cikin daji, in dare ya yi kuma su kama tafiya sosai. To sun fita, sai Allah ya kawo dalili, suka tadda wani babban kogo. In aka ce alkaf, wato kogo babba wanda ciki akwai babban rami. Ba ashabul raqim ba, kar ku tuna da ashabul raqim, ba su bane wannan ashabul kafi ne. To shikenan sai suka shiga cikin kogon nan. Da suka shiga cikin kogon nan, za su tashi yau, za su tashi gobe, za su tashi jibi, sai da suka shekara 300 suna bacci a cikin kogo. Bari mu tsaya nan, kisan zai karasa da mu gaba daya. Me إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ina wal fitiyatu, lokacin da samarin nan suka tattaru ilal kafi zuwa ga kogo, suka shiga cikin kogo. Bayan sun shiga cikin kogo kuma sai suka yi addu'a. Rabbana, suka ce ya ubangiji, atina min ladunka rahmatan. Akwai masu ce rabbana ataina fid dunya, ko ba ataina bane, rabbana atina. Rabbana atina, suka ce rabbana ya ubangiji, atina min ladunka rahmatan, ka ba mu wata rahama daga gare ka ya ubangiji. Wahayi ilana min amrina rashida, kai mana tattalin shari'a cikin wannan al'amari namu, kana ganin irin hali da muke ciki. Me فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. cikin kogo sun yi wannan magana, sai Allah ya ji musu bacci. Shi ya so kama bacci cikin kogo. Bacci na suke za su tashi gobe. Allah ya hana wani ya zo wajen, ya tsare wajen. Kowa ya bi addinin Allah da gaskiya, Allah zai tsare shi. Kowa ya bi shari'a, Allah zai tsare shi. Duk yadda aka yi ba za a ci nasara ba kan shi, insha Allah. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Sun shiga cikin kogo, fa darabna ala adanihim, sai muka jefa bacci a kunnuwansu. Suka kama bacci a nan sinina adada, shekaru idaddigagu. نعم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. bayan sun yi bacci, sai kuma ba'athnahum, sai muka tashe su kuma, inji ubangiji, muka tada su. Sai muka tada su, da muka tada su daga baccin nan nasu, shikenan sai Allah ya ji musu yunwa. Sai kuma yunwa, wannan ya ce kai, mun ji ma'anan fa. Thumma ba'athnahum, sai muka tada su, inji Allah, lina alama dun mun san ayyul hizbaini, cikin kungiyoyi guda biyu, ayyuhumu ahsanu lima labithu amada, waye cikin su ya san gurgurdon zaman su anan. Me
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بهم وزدناهم هدى. Allahu akbar. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Allah nake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu ne masu baka labarin waɗannan samari da gaskiya. Duk wanda zai baka labarin waɗannan samari in ba mu bane inji Allah bai gaya maka gaskiya ba. Innahum fityatun, su waɗannan wasu 'yan samari ne saffa, amanu bi rabbihim, amma sun yi imani da ubangijinsu, sun yarda Allah kaɗai da su bauta masa, ba sa tsoron kowa sai Allah. Wa zidnakum huda, sai muka ƙara musu shiriya inji Allah. Me وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. warabatna sai muka daure inji ubangiji, warabatna ala qulubin, sai muka daure zuciyarsu da imani, ba sa tsoron komai ba abin da ke firgita su. Idda mu lokacin da suka tsaya a gaban sarkin, lokacin da yake ce ku bautawa gumaka, faqalu suka ce ba za mu bautawa gumaka ba. Wa za ku bautawa? Suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard. Za mu bautawa ubangijinmu wanda shine ubangijin samai da ƙasa. Lan nad'u wa ilahan min dunihi, har abada ba za mu bautawa wani ba in ba Allah ba. Har in muka bauta ma wani Allah muka bar Allah, laqad qulna idan shatata, hakika mun faɗi magana wacce ta ƙetare haddi, irin maganar da Allah bai so. Har mu yi alƙawari cewa mun yadda ma mu dawo kan addinin al'adu na gargajiya na shirka na bautan gumaka. Laqad qulna idan shatata, mun faɗi magana wacce ta ƙetare haddi. Allah baya son irin wannan magana ba, maganan ma kurun ba ma aikin ba. To haula yace waɗannan mutane wato sun shiga cikin kogon kuma kenan suna tattaunawa tsakaninsu, suna dan ƙwarya-ƙwaryen mitin tsakaninsu, suna magana akan mutanensu, suna ce haula qaumuna, waɗannan mutane namu ittakhadhu min dunihi aliha, sun riki wani abin bautawa sun bar Allah. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, me ya hana su masu cewa su bauta ma gumaka su dawo ga addinin su na gargajiya din nan na bautan gumaka na al'adu, me yasa ba su kawo musu wata hujja bayyananniya ba cewa Allah ya ce ayi haka nan, su kawo kuma ga hujjan a rubuce. Ƙarya suke yi, ƙarya kuma suke wa Allah. Faman azlamu, shin waye ya fi wani tsananin zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, daga mutumin da ya kirkire ƙarya ya jingina ga Allah, ba wanda ya fi shi zalunci sai dai ayi kaman sa. Me وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وإذ اعتزلتموهم kuma ku lokacin ka ambaci lokacin da ainihin وإذ اعتزلتموهم suna magana ne cikin su ba, suna ce tunda yake kun kaurace wa waɗannan mutane kun dawo nan cikin kogo, to yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, ubangijin ku zai watsa muku ainihin rahamansa. Wa yuhayyi lakum, zai muku tattalin mirfiqan mafita min amrikum, daga cikin al'amarin ku, don kuna cikin kunci Allah zai kawo muku mafita. Muddin mutum ya bi addinin Allah ko Allah ya sa an kunta tashi, Allah zai kawo mafita ta inda baya tsammani. Me وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. kuma yadda Allah ke tsare mutumin da ya bi gaskiya, mutumin da ya bi shari'a ya bi gaskiya, Allah zai tsare shi. Suna cikin kogon nan fa, Allah ya hana wani mutum ma ya zo ta wajen, ya hana ƙasa su ci naman su, ya hana wani ƙwaro ya zo ya taɓa su, ya hana komai ya cutar da su. Rana kuma in za ta fito, wata shamsa, kana ganin rana kai mai karatu, idan tala'at sadda ta fudo ta fito, ta zawaru an kafihim zatal yamin, sai ta karkata ta bar kogon nasu zatal yamin ta wajen dama. Kun ga dan hasken rana yana taba su, yadda yake ba suna zaune ne kurun a kunshe ba, hasken rana in fito zai taba su. Wa idza gharabat, kuma in za ta faɗi ta sulmiya, taqriduhum zata shimal, sai ta musu susa ta wajen hagu. Suna samun oxygen, suna shaka. Me وهم في فجوة منه alhali su suna cikin farfajiyan kogon nan, suna tabbacin su
ذلك من آيات الله wannan yana daga cikin ayoyin Allah mai nuna cewa duk mutumin da ya rike gaskiya Allah zai taimake shi in dai ka tsaya akan gaskiya duniya nan in ta taru haka za a barka ba da za a yi da kai من يهد الله فهو المهتد duk mutumin da Allah ya shirye da shi to wannan shirye ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا amma duk mutumin da Allah ya batar da shi ba ka taba samun wani wali mai shirye da shi وتحسبهم أيقاظا وهم رقود to anan Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa tahsibuhum aiqazan inda zaka gansu sai ka yi tsammani wato idan su biyu ne domin suna kwance suna barci amma kuma ga idan su bude wahum ruqud alhali bacci suke ta shara kawai me وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ji wannan ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال ونقلبهم kuma muna jujjuya su inji ubangiji zata yamini wa zata shimal ta wajen dama da hagu idan hakarkarin nan ya gaji yadda ƙasa zai taba to sai mu turo mala'ika kuma ya juya su Allah yana tsare su kun ga mama wato abin hatta gangan jikin su ma Allah yana tsarewa kuma suna nan suna bacci da kuruciyan su kuma suka tashi da kuruciyan ba wai sun tsufa bane a'a yadda suka shiga haka nan suka yadda aka sa musu barci haka nan aka tashe su me وقلبهم باسط ذراعيه بالوصيد to ina wancan karen nan nasu ai da mun ce sun fito da kare ko ina karen shi ma yana tare da su in an juya su a juya karen amma shi karen bai je ya kwanta tare da su ba wa kalbuhum basitun dira'aihi bil wasid ya zo kofan kogon ya shife da kafofinsa na gaba haka idon sa bude shi ma bacci yake yi me لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا law talata alaihim kai da ake magana da kai ko kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam law talata alaihim inda zai yiwu ka tafi ka je ka leka ka gansu sanda suke barcin nan la wallaita minhum firara da ka juya ka bar su nan da gudu Allah ya tsare su wala mulita minhum ru'ba da an cika ka da tsoron su Allah ya sa musu kwarjini da tsoro da ka zo ka gansu ma ba ka tsayawa sai ka kuma da gudu duk mutumin da ya rike gaskiya kuma fa ko da shi kadai ne wato a kullum wanda suka karkace suka ganshi tsoro suke ji ba su da kwanciyar hankali komai shekarunsu komai arzikinsu komai girmansu don sun san sun karkace sun san wannan kuma yana kan gaskiya saboda haka duk sanda aka gansu tsoronsu ake ji ana gani kamar suna wani tattali alhali babu tattalin komai sai alkhairi sai bin qur'ani da hadisi da son zama lafiya me وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم dakata waka zalika haka nan dai al'amari yake inji ubangiji ba'athnahum sai muka tada su mun tada su li yatasaalu bainahum dan su tambayi juna tsakanin su qala qa'ilun minhum sai wani mai sai magana me yace كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم to shikenan da suka ce da aka tada su sai wani ya tambaya da tashin suka ce kai mun jima fa ana mun jima sai wani ya ce shin yanzu wai zaman ku anan kwana nawa ne ko wata nawa ko shekara nawa to sun shiga kogon lokacin rana ta fito walha Allah ya tada su lokacin rana za ta faɗi suka tashi kuma kaman ka kwanta jiya ka tashi yau shekarun su na nan da komai ba abin da ya canza illa gashi ya yawa kuma farce ya fito zara-zara na hannu da na kafa qala qa'ilun minhum wani mai magana daga cikin sai magana sai ce labithna yawman ai kwata zaman mu anan ini ɗaya ne sai kuma ya fito ya leka sai ya ga rana ba ta faɗi ba sai ya ce ai ma rabin iri ne me قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها ذكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا rabbukum a'lamu bima labistum ubangijin ku shine yafi kowa sanin gwargwadon zaman ku anan kun gani idan mutum ya rike addini na gaskiya yana kan gaskiya wato ko da ya nemi ya karkace Allah zai dawo da shi hanya kun ga sun soma gesin sun soma abin nan kame ini ɗaya ne wasu su ce a'a ba ma ini bane rabin ini ne sai suka dawo kuma ga hankalinsu rabbukum a'lamu bima labistum ubangiji shi san gwargwadon zaman ku anan
Allah kawai san iyakacin lokacin shin shekara nawa muka yi anan, kwana nawa, wata nawa, Allah kadai shi sani. Mu bar al'amarin ga Allah kawai. Yanzu abin da za ku yi, fa ba'athu ahadakum bi warqikum hadhihi, ku tada ɗaya daga cikin ku da wannan kuɗi naku na zinari alwarak ila almadinati, tafi cikin gari, wal yatikum bi rizqin minhu, yazo muku da wani abinci daga cikin gari wanda za ku ci, amma abincin da baya bukatan yanka fa, domin kun san cikin garin mun baro su mushrikai ne, ba su da masu yanka na kwarai, don haka in ya je kada ya nemo mana abincin da yake bukatan yanka, ya so mana abincin da baya bukatan a yanka, kamar su rogo da sauransu, don kun san mushrikai ne mun san wanda suka musu yanka ba. Kaga sai ahlus sunna na gaskiya dole ne wato kaga in dai ka fahimci abin da kake ba za ka ci yankan mushriki ba. Akwai masu malamai da suke cewa ai a ci yankan mushriki, shahaba ai sharadin cin yankan mutum al-islam, idan musulmi ne to zai yanka shi. Shine Allah ke cewa fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi, fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minun. Ka gani in kuntum bi ayati mu'minun. To saboda haka shikenan falyatikum bi rizqin minhu, yazo muku da wani abinci daga cikin garin nan. Walle talattaf, amma fa yayi sanda, domin kun san mutanen nan ga yadda muke tsakanin mu da su, in suka kama ɗaya daga cikin mu kashe shi za su yi. Me wala yushiranna bikum ahada, kuma in yaje cikin garin nan ko baci masa kada ya ce mu muna nan. Wala yushiranna bikum ahada, kada ya sanar da kowa cikin garin mutum ɗaya cewa ku kuna nan. Me إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. innahum su waɗannan mutane fa mushrikan nan in yazharu alaikum, ha in suka samu nasara suka kama ku, tun da aqidan ku da su ba ɗaya ba, kun tsaya kan Qur'ani da hadisi da raya sunnan manzon Allah, su kuma suna tsare al'adu da gargajiya da bid'o'i da shirka. To in yazharu alaikum, ha in suka samu nasara akan ku suka kama ku, yarjumukum, za su jajjefe ku da duwatsu su kashe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su mayar da ku koma kan aqidan su ta kafirci. In kuka koma wallan tufliku idan abada, har abada ba za ku ci nasara ba. Me wa kadhalika asarna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyana. Kazalika haka nan al'amarin yake, yanzu ubangiji a asarna alaihim, su mutanen garin kuma wato muka tsinkayar da su ikon Allah, muka gwada musu ikon Allah, li ya'lamu, domin su san anna wa'adallahi haqqun, haqiqa alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce zai kashe mutum a binne cikin kabari kuma zai tada shi. Wata ran yanzu yau don mu tsaya a gaban Allah, Allah ka gafarta mana. Ranar da ba wani mai mulki sai Allah. Ya ce limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma lillahi wahidil qahhar. Allah zai miƙe filin alƙiyama ya ce yau mulki ta waye, ina wane wayanda suka hana addinin Allah. Yau mulki lillahi alwahidul qahhar, ta Allah ce kawai makadaci mai rinjaye. Me al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna la sari'ul hisab. إنهم ولن تفلحوا إذا وكذلك عسرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. وكذلك هكذا عند ubangiji a asarna alaihim, muka tsinkaya da su mutanen garin, muka nuna musu ikon Allah, li ya'lamu anna wa'adallahi haqqun, don san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma alkiyama wato tana zuwa ba kokonto ciki. idh yatanaza'una bainahum amrahum bainahum, sai da suka kama gaddama kuma tsakanin su, bayan Allah ya nuna yadda abin yake, wato yadda aka yi, ai na wuce wani dan kitse labari ma a baya kaɗan. Yadda aka yi, suna cikin kogon nan suka ce a cire guziri, a cire wani abu a baiwa ɗaya daga cikin su ya je cikin gari ya samu musu abinci. To saboda haka sai suka cire kuɗi irin nasu na mutanen gari, sai suka ba ɗaya, suka ce amma fa in za ka shiga da sanda, domin ka san garin ga yadda suke. To ya rike wannan kuɗi, wannan yana gwada cewa wato lallai mai tafiya ya nemi guziri. Neman guziri baya nuna cewa baka da tawakkali. Suka cire wannan kuɗi suka ba da shi, aka tafi don a samu musu abinci.
da shigansa cikin gari sai ya ji mamaki, ko ina ya zaga sai ya ji ana kalmar shahada, la ilaha illallah isa rasulullah. Ta ko ina ya ji ana kiran sallah kawai, ko ta ina ta mamaki, garin ne kuwa? Ya zaga shi bai taɓa ma sanin kowa ba a garin kawai, bai ma san wata unguwa ba, shi ganin kamar wata sabuwar duniya ya shigo kawai. Har ya tambaya aka gwada masa ga kasuwa can, ya je kasuwa ya cire kudi ya ce yana son gwaza, aka gaya masa kudi ya ɗiba ya ba da kudi, mai kaya ya ɗauki kudi ya duba ya ce malam tsaya mana, zo mana. da ya zo ya ce wannan kudi ai kudin mutanen da ne wannan. Ce kudin mutanen da? Ya ce ai wannan kudi ai wannan kai mutumin garin nan kake? Ya ce a garin nan nake, jiya ma na bar nan. Ya ce haba malam da hankalinka kuwa? Sai kuma wajen yan uwansa, wane da Allah wane zo mana ku zo ku ga wani abin mamaki. Da zo an zo, kai malam ina ka samu kudin nan? Ya ce yan uwana suna kogo. Shikenan aka tafi, da aka tafi sarkin garin ya je ya gaya musu, ya ce su dakata. Da suka je bakin kogon, aka gari ya fashe gaba ɗaya, ga wasu mutane sun mutu sun tashi. Shi ya shiga ya je ya gaya musu, kun ji hali da muke ciki da mutane nan, amma ga sarkin garin ya zo yana so ya gamu. To a ce ya shigo suka yi magana. Bayan ya tafi suka roki Allah ya kashe su. Bayan sun mutu, to sai mutanen garin suka nemi gaddama kuma, domin garin akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba dai har yanzu, amma musulunci ya fi ƙarfi kuma ya rinjaya. Waɗanda ba musulmi suka ce a bar su gina coci, su yi wani gini su kewaye kogon da shi. Musulmi suka ce a'a, ku bari mu gina masallaci a wajen, ‘yan uwanmu ne musulmi. To aka gina masallaci a nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci Yahudu da Nasara domin mai da kaburrukan annabawansu wajen sallah. A yanzu ba dama a gina irin wannan don girmama wani mutum ko wani abu da haka da sauransu. To anan shine kisa yake gwada mana ainihin wato su mutanen garin Allah ya gwada musu cewa Allah yana da ikon raya mutumin da ya mutu. Su san cewa ikon wa'adin Allah gaskiya ne, alkawarin Allah gaskiya ne, kuma tashin alkiyama gaskiya ne. Suka kama gaddama har aka musulmi suka yi rinjaye suka gina masallaci a nan. Me? Rabbuhum a'lamu bihim. Ubangijin su shi yafi kowa sanin komai game da rayuwar waɗannan mutane. Me? Ala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wanda suka yi nasara bisa ga al'amarin su sune musulmi, suka ce da mu riki wannan wuri zan masallaci, aka gina masallaci a bakin. Na'am. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. To wannan magana kun ga tun farko haka Yahud da Nasara suke yi, kamar da waɗansu muggan malamai ke yi. Wato sun san annabi gaskiya ne, kuma abin da yake yi wahayi ne, ba tantama a ciki, ba wani shakka. Sai su kira jahilai gefe. Sun karanta cikin attaura, sai su ce ku je ku tambaye Muhammadu, ku ce ya ba ku labarin waɗansu mutane mana. Ai da an taɓa yin waɗansu mutane sunan su ashabul kafi, ya rayuwarsu. Kun ji yadda rayuwar take. Ku je ya gaya muku, in annabi ne zai gaya muku daidai kamar yadda muka gaya muku dinnan. In bai gaya muku ba annabi bane, ƙarya yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba su labari fiye ma da yadda aka gaya musu. To bayan manzon Allah ya karanta wa sahabbai wannan labarin gaba daya, sai kuma aka shiga gaddama, ana tanazu'i, competition. Wasu daga ciki suka kama maganganu, shin adadin su nawa ne? Wasu su ce ai su 3 ne, na 4 su karensu, wasu kuma su ce ai su 5 ne, na 6 su karensu, wasu ce ai su 7 ne, na 8 ɗin su karensu. Shi ne Allah yake cewa sai ya ƙulu na salasatun, za su ce 3 ne, su waɗanda ake musu ake karanta musu tarihi za su ce ai su 3 ne, rabi uhum kalbuhum, na 4 su shine karensu. Wa ya ƙulu na khamsatun, wa ya ƙulu na khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wa ya ƙulu na khamsatun, wasu kuma daga cikin su ce ai su 5 ne, sadisuhum kalbuhum, na 6 su shine karensu. Kaga suna wani irin tanazu'i, suna jayayya tsakaninsu. Me kuma Allah ya ce? Wa yaquluna sabatun wa saminun kalbuhum rajman bil ghaib. Wa yaquluna sabatun,